EY Studio on the beat. Ni EY, ni EY, ni EY, ni EY, ni EY, ni EY. Sargina shine yemine baiwa ina so waka irelawa koko ganga ta inokawa tabare sarki na me duniya baiwa kai na kai jerowa jira salati gun annabi na manzo na dan amina ni EY ni EY ni EY ni EY neni aiki na irena waka itace tsari na no mana iya shida hannu na waka na iya ta da baki na waka itace ni tsari na itace rayina rayuwar duniya mai hankuri kan da faduse shanya abu mamaki wai dangi na na nemo aure a cikin zance na menene aibu na rero waka na ni EY ni EY ni EY ni EY ni EY ni EY ku je ku rige yar ku ku cinye ta inde akan waka na ne jalla sarki kar pipita akan sana'ar waka na ko da kwai da nama zanci da ta akan sana'ar waka na jalla sarki ne ya azurta shi ya ban baiwar waka na menene aibun waka ne wallahi waka ita ma aiki ne tina shame ne zamanta wallahi waka bani sakewa ni EY ni EY ni EY ni EY ni EY ni EY